daga zuciya zan furta, dukkan yan mata na duba kan fi cancanta. Zan miki komai ba kowa ne miki har gata, don wani sako ne daga zuciya ki ji sanyin ruhi. Miki alkawari a gidan aure zan kare haƙƙi, zan yi abin da kike so ba shakka, akan ki na zamzaki. Zan fafata da duk wanda zai yi rabarki, ba da barin damuwa ta taho banki, kin zamto hufi. Agenda TV tashar masoya zalla.